Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkamu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa haka amin. So a yau muna ɗauke da update ɗinmu akan farming ɗinmu na Get Grass wanda muka yi ta kira muka yi ta shela a zo a yi wannan farming ɗin na Get Grass wanda ake connecting domin a samu point wanda zai baka dama da zaka samu grass cropping wanda shi AI wato artificial intelligence AI project ne wanda an gina shi ne a tsari na social AI ko social AI na artificial intelligence. So a yau kamar da update ya gabata a kwanaki wanda suka ba mu dama da zamu yi verify na email ɗinmu, a yau kuma muna ɗauke da update akan yadda za ka yi connecting na wallet ɗinka ta Solana wanda dama already suna da tsohon partnership ko kuma suna da haɗin gwiwa da wato Solana blockchain wanda a yau suka ba mu damar da zamu yi connecting wallet wanda muna saka da zaton insha Allah komi da komi an taho gangara insha Allah ta'ala. So da kun shigo cikin grass ɗinku ina za ku taho sai ku taho cikin nan wurin wajen nan ga shi kamar yadda kuke gani, so nan za ku shigo. Bayan kun shigo nan so za ku ga daga nan sama ga wuri yanda aka ce connect your wallet ko connect wallet. So ga wurin connect wallet sai ku taɓa kan shi. So bayan kun taɓa kan shi za ta ba ku wallet wanda kuke da ita akan wannan wayar. Already ni ina da Phantom wallet da kuma Solfire, so zan yi amfani da mene? Zan yi amfani da Phantom wallet. Duka su wallet ne na Solana. Kamar yadda MetaMask take ta Ethereum, Trust wallet ma take under Ethereum. So da zaran ta buɗe muku, so ko da a ce dai ma misali bata daga shigowar ku bata nuna muku wajen connect wallet din ba, sai ku ƙara minimizing ku koma nan, sai ku ƙara danna connect wallet, sai ku ƙara danna wajen yadda aka ce a yadda muka nuna a video din. So already ni ina ciki, so sai ka zo wajen nan ka danna connect. So za ku ga ta dawo da ni baya, to ta dawo da ni nan wurin ne. Za ku ƙara dawowa cikin grass ɗinku idan ta fito da ku haka ma, so sai ku shiga cikin grass ɗinku so sai ku danna wajen nan da aka ce muku verify. So za ku ƙara komawa cikin ita Phantom wallet ɗin, so sai ku danna approve. So bayan kun danna approve za ku ɗan jira ta. So kamar yadda kuke gani idan bai yi ba yana ta mana verify amma bai yi ba yana ta loading, sai ku zo ku kunna wannan abin sai ku ƙara danna verify. So sai ku je cikin Phantom ɗin naku. So za su yi charges network fee 0.00067 Solana. So ba wai lallai sai kana Solana da yawa ba, ko da a ce ne rabin dala ne kake da shi ko na 0.1 ne ma zai sai ka danna approve. So bari mu sake jiran shi. So kun ga nan sama ya sauka, wato na yi verify ɗin wallet ɗina, sannan shi ma nan na email na yi verify ɗin shi. So domin kuma in verify na shi wannan connecting wallet ɗin, sai na ƙara zuwa na yi verify email ga shi nan confirm wallet in email. So yanzu bari mu tafi cikin email mu ga me suka tura mana. Sorry, sai kun taɓa wajen start ɗin nan. So sai ku zo kuma nan ku danna send verification link. Ana ganewa? So ga shi nan sai suka ce mana me? Sai suka ce mana an email has been sent to your inbox to inform your wallet address. Please check your junk or spam folder if you cannot find the email in your inbox. So za ku iya zuwa ku duba cikin wato idan misali ba ku ganta a nan ba, kun ga nan ina shigowa ga ta na gani sai in shiga. So bayan na buɗe ta, so ga wallet ɗin nan za ku iya gani kamar a nan ga wallet ɗin nan ga ta nan confirm ita ce na tabbata saboda daga ganin ƙarshen ta da farkon ta na gane wallet ita ce. Sai yanzu nan na wajen verify wallet. So kamar yadda kuke gani za ku ga cewa ga shi nan sun ce mu wallet successfully verified. Ana ganewa ga ta nan sai suka ce mu return to dashboard, dan in koma dashboard ina ce ganin. So amma da dama wasu zai iya kawo su nan wajen ya nuna musu cewa
ko wani mata link ɗin bai kai su cikin ainihin inda suke so su tafi ba. So abin da za ku yi shine ku copy link ɗin daga sama sai ku kai ta irin Mrs browser ko kuma Kiwi browser sai ku yi amfani da ita, saboda a can tana a cikin browser ne na Gmail, ana ganewa. Sai ku copy ta a can saman sai ku je ku yi verifying, insha Allahu ta'ala zai yi. Yanzu bari mu koma cikin glass ɗin mu tabbatar da yayin ko a'a. So kamar yadda kuke gani idan mun dawo ciki za ku ga cewa komi da komi ya setu, babu wani abin da ake da bukata yanzu ne. So already wallet ɗinmu ta yi successfully insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kar a manta a danna mana alamar subscribe a YouTube channel namu, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu a YouTube channel namu da zaran mun ɗaura su a kan lokaci. Mai magana kuma kamar yadda aka sani har kullum Real Yusuf. Assalamu alaikum warahmatullahi.